samun shi a bayan kanta. Ya za ka gama duka na kuma ka kawo ni police station? Wannan shi ake kira ga mari ga san kajaka. Yaro saurara. Ai ba ku ga komai ba tukunna don wannan ma samfotu ne. Kamar ya samfotu kuma. To ina mai tabbatar muku da cewa fim din yana nan tafi. Amma wallahi wannan rashin adalci ne. Kuma wallahi ba za mu kyale ba. Muna da murya kuma ya zama dole a ji mu. Wanda suka fi kima girma a aikin an ɗaure su balantana ke cikon benci. Wallahi ƙarya ne. Ke ki shiga taitayinki ni ba sa'anki bane. Sai dai kai ne zaka shiga taitayin. Ke wannan irin sakaci ne haka kuna warware mana tuka? A bani dama ɗibo sababbin ma'aikatan da ake bukata. Ba haka muke tafiyar da aikin mu a wannan kamfanin ba. Amma ranka ya daɗe an fara shiga hurumin aiki na. Ai duk gaggawa sa ta jira samu ko? Ina so ka dakatar da aiwatar da komai. Ki ji tsoron zakanyar da za ta canza wa damusa hanyar ta neman kalaci. Babu wanda ya isa ya tare wani hanyar samu sai abin da Allah ya nufa. Amma gaskiya ban ji daɗin wannan maganar na. Dama ban faɗa don ki ji daɗi ba. Ka damu da mutuncin gidanmu kuwa? Na damu mana. Ina gaddama. Dan da ka damu ba za ka dinga irin wannan abubuwan da kake yi ba. Akan wa'innan kazaman yaran kace ganin za a dinga ya maɗi da ni. Da maganar nan ta fita kai idan duniya ta kalla matsayin kazami domin ka taɓa darajar ya mace. Idan alaka ta zama sakarkiyar yana ta yaudara. Dole mutum ya gina katangar da zai kare kansa. Me kake nufi da hakan kenan? Lokaci zai bayyana mana. ALAQA